ku yi maza ku danna subscribe, sa'annan ku taba alamar rawa domin samun sabbin shirye-shirye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a gidan talabijin namu na Abdul Prince Studio. So muna roƙonku da ku dare ku danna mana subscribe, kana sai ku danna mana alamar ƙarawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo zai sanar muku. To kamar yadda kuke gani da wayannan hotunan celebrities ne ko kuma ce a jihotas wayanda suka shahara a kan arewacin Najeriya da baki ɗaya, inda zaben da suke wato bot Instagram ya gangamu. To ake so insha Allah za mu kawo muku shi a wannan channel din yayin da aka fara haska shi, domin samun in an fara zaben nan ka samu ka kalle shi. To sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa. Da zarar an ɗora wannan zaben za ka gani, ko kuma dai wayansu labarai za ka gani. Wayannan celebrities sai kun san wanda ya ci dai a wancan zaben da aka yi na Instagram, kun san wanda ya ci. wannan dai ba a san wanda zai ci ba. Muna roƙonku da ku comment, sannan kuma ku danna mana like, kar ku manta ku danna subscribe, sannan za ku ga ƙarawa ta fito sai ku danna, yawan da mun ɗora wannan sabon bidiyo za ku gani. Mun gode. Nufin abin da zuciya ta so, amma ana wa ɓangaren raine da rayuwa. So ne lagon mutane biyu da shakuwa, mai kama ɗan adam da aljan da beguwa. Domin mu gane so sai mun kara nutsuwa, don dole so shi ke kai mu kokowa. Ina da tambaya, menene farin ciki, mene bakin ciki, ni so zana saki, shi so baya